أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على إن ذاتك الذي تفرمه الجميع وعلى آله حق قدره والمكدار الأزين شيحاني دعينيهم معلمي دعين وباكي دع الشريفين نامك سلم إرن تعدين مسلم وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يو إن شاء الله أقرق جي يو غاني دع مهم من سنر وعندنكي kara tunatar da yan uwa akan macuta da yan damfara da suke zalunta da damfaran su a media musamman abin da ya shafi na kudi-kudi da ake zaluntan mutane a jarayin su lalle kuwa akan ismul azin yanda za a sai imanin ka baka sani ba karattare abin da kake da shi ma ka je ka bayar a damfare ka a tafi baka sani ba to akwai mutane biyu da hakan ta faru da su wanda muna mu'amala da su amma ban san hakan ya faru da su ba sai da ya faru da su suke fada min na je to barin kawo muryoyin su kuji saboda ƴan uwa a ainihin kiyaye don da na dauko ya tona asirin su to sai ya zama abun an samu an sani a gaba da kuma wato suna canja salon damfaran din da yawa kawai bibiyan almajiri suke su ga abubuwan da suke yi suna fakewa da shi suna cutan ƴan uwa lalle kuwa to amma a dinga kiyayewa ba kowane irin mu'amala ba ne za a na yi da mutumin da baka san shi ba ko da ma ka san shi mu'amala da ya shafi na irin a yi ce ka ce mai ismul azin ko tasarifi kar ka yarda domin ba ƙaramin lamari ba ne wannan lalle kuwa don idan ka yarda to hankali an dinga cutan ka kenan har ya kai lokacin da za ka gane za ku ga wannan an cuce shi wajen sama da miliyan 1,500,000 wancan kuma wajen 800,000 amma duka zan sa muryoyin su za ku ji saboda kiyayewa insha Allah lalle kuwa a kiyaye a ainihin kiyaye to bari ku ji wannan na farkon insha Allah shi in ka bashi kuɗi zai buƙata ma kuɗi to ga ganin sai ban yi ƙasa guya ba sanin shi to tunda in nan damfara ne ai ba zai hito hoton shi ba kowa daga ganin da hada bidiyon shi kuma ya yi ba zaɓi za ka iya zuwa wurin shi kuɗi ya buga ma kuɗin cuto ba dama tun daga duk fuskancin nan damfara ba zai iya hito hoton shi ba ko bidiyon shi ringa nuna a YouTube ina ba da ina can kowa na ƙasa ke ba gane ke cuto ba dama da farko dai sai ce na yau magana sai cuto ba dama mutum mai kuɗi sun kama shi kuɗi sau ɗaya sun dubu ɗari shida sai ya ce a turo mai na tare da nemi kawai ne ga daga ce dai wanda kaman ban sa raina a irin lokacin ɗin damfara ba ne ba irin kamar ayyuka sun mai yiwa sun san da layi na yi magana da wani layi daban da ce mashi bari in zo zan zo wurin shi ke ce mata lafiya lau hannun ce wurin shi lafiya lau ina zan wurin shi sun gaya mace ai ne wane wanda ka wanda zo ya turo ma kuɗi ba kamar aiki na ba sai ya ce ayya bai sani ba ayyuka suka mai yiwa zuwa da kai ne a hotel sai kuma can gana ne fuma da kai ya kusa kuna gar ne ma da can gana ne bai to ma abinda zan bare kai ne hotel na zauna sai inda za a yi ci to ba da amma sai muka ta yaran shi sai suka kai ne hotel kace in tsaya nan su tasu dokon mun turare da zan wanka da shi kafin tafi washe gari a kawo mun kuɗin suka yi suka ajiye na ni ba garin mu ne ba ban san ban ma gane gidan da suka kai ne ba sai kan shawara da hau to kuma da zan dawo din sai wani dan ya ce mai akan yin shi kasa abin da ya faru in sha Allah sarki akwai wanda zai iya ɗan da shi ya buga min kuɗin nan ci ta fada ma muka je wurin shi ma a gida gidan shi ne yake gaya min cewa kaza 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 na gaya mai abin da ya faru ke cewa in gidan samu mai kuɗi sai buga ma gidan shi ne lafiyar shi wannan hannun ɗan zauna na in kwana uku zuwa huɗu na samu na cewa sai da kayan shago na mai abubuwa na kada turo ka turo min 1,600 na bashi sai ya kira ni ya buga kuɗi gaba na ya bani kuɗi ya ce min ga su 9-2 in turo su Najeriya kiran sakin buɗa na zo Najeriya wallahi ma nai na zo Najeriya sai yake ce min ai sai an yanka ni ni in turo mai kuɗi zai yanka ni ni kawai na fahimci abin da fara ne sai na buɗa dukkan daga ganye ne a shi cikin jikin ba kuɗi ba wallahi ka ji malam abin da ke fara amma daga yanzu ne malam
kaman su dukkan misa iya ba ta wallahi mala ina cikin halin da wallahi tunda nake rayuwa ta wata bajin labarin ma wanda ya shiga halin da nake ciki ba kuma sallah kai iya fitan wallahi malam dan wallahi mala ba zan boye maka ba har so ne ka shiga kaina kawai saboda abin da ke cikin kaina na ci ba shi kan mutane wallahi malam ko Allah ya taimaka mani Allah ya sa man ta wiki kuma ne wannan daga ga gara duk kuma wace irin hanya ce zan iya bi in bin samu kuɗi Allah ba shi kana da Allah ne ina neman yafiya ga Allah daga baya kuma na tunani da ku samu fasi na tuba ga Allah shine kai ku ce nan yake mallan nagode sai na jira gare ka wallahi mallan abin ne ba ta wasu nan abin zai yi haka wallahi mallan amma wallahi mallan ni yanzu nayi kuka ya ta fakta ba ta ne wallahi mallan nayi kuka na riƙe Allah ya shi mun yayi ya shi mun da mun kitabun nan nayi mallan wallahi kin da zan ga maka ba ta ofinta ba wallahi mallan amma ina cikin halin da tun nake rayuwa ta man taba majin labari ko da afin ko da wani abu kaddara arziki kare arziki tana kawo mutum ne misali idan daga shi sai kan abin shi sai kan shi amma wallahi mallam a takaice magana ke maka yanzu ana bin kuɗi kusan sama da banki da banki da mutane kusan sama da miliyan 1 da rabi wallahi mallam wallahi mallam wallahi mallam wallahi kawai kani nan ne na kuma kaman bani ba wallahi mallam kuma abin cin lanci Allah ya rufa mana asiri shine kawai shi ne sani kisan ko duk hanyar da ya kamata ko mata muke ci wallahi mallam ko mata muke ci wallahi mallam zan yi inda tabbas za a samu wallahi mallam zan yi wallahi mallam ko da mata mun ko ma mata muke ci wallahi mallam da Allah mana taimaka mun mallam wallahi mallam na cikin damuwa Malikum salam alhamdulillah ta'ala wa tatu malam kunga a maganan shin nan saboda yanayin da ya shiga ko menene zai iya yi saboda fita da ga sanin da ya shiga to yan uwa a dinga kulawa sosai ba kowane irin abu za a dinga yi ba a zuba da karfi gefen jalabi an uwa almajiri wallahi Allah ya taimake ka ka samu babban jalabi to zai zama arziki ma daga kan karji ko shinka Allah zai ma fatahi ka samu wani lokacin jalabi so da yawa yafi wannan shiriri ta yanda ake damfaran mutane ake wasa da hankalin su wallahi shi yasa yawanci in mutum ko da wasa ya zo min da irin maganan in ce ya zubar da wannan lamarin kawai shiriri ta ne da bakin ciki da hauka a cikinta wallahi ya nemi jalabi sai ya nemi ko mutum ya maka masa in ce to ya bada abin sadaka kaza kamar yadda sharadin yake sai ya dauka a baya na jalabi to amma idan ba ire-iren shi ba wallahi duk wahala ne domin me in ka duba turaru kan yanzu na ƙarya ake sayarwa surukan ba ingantattu kuma irin surukan nan ma asalin sa idan ya shiga hannun mutum uku ya haye ya je hannun mutum hudu to rauhanan sirrin ba za su yi wannan aiki ba yana da ka'idodi da matsaloli sosai wanda an ginda aka zauna aka faffada maka su za ka ga babu ma amfani gwamma kawai ka je kasuwa ka nema kudin ka ko ka zauna ka roki Allah ka fita ka nema wallahi sosai ma to bari mu ci gaba da ji naji wannan insha Allah mallan naji mallan barin maka barin faɗa maka bane ka ji na faɗa maka bane ka ji mallan ko shi kuma wannan ka gani still amma shi na shi kula din don fara ne bayan da ya fada maka ji tunda kun fi mu sanin da abubuwa suke gaskiya shi ya dawo ne ya bada dara ba gani su biyu ne amma daga lokacin da na sace mutum da shi wancan amma jima dan sarki na ma yake ce mai a wajen nasu kuma shi bai ma yi taimaka aiki sai to yan uwa kun san sarki da yake faɗa wai sarki ake ce masa to idan kuka yi sacin a Facebook ko a wani media za ku ga sunan wani za ku rubuta wato ya sunan shi ne ya ɗan kwanta mini kamar sarki zaki ne amma ba shi ba
to shine in kai rubuta to zaka ga ya biya hotunan shi sun fito a gane yake zaka ga ya nuna akwai bidiyoyin shi yana zaune ma yana yin kuɗi su dabaru na duka ko yana cikin mota ganshi da kuɗi ya rataye layuka sarki dai ake ce masa eh lalle ko sarki waye ne na manta sunan shi a ganan nan yake babban masoci ne madan fari to yawanci mutane in sun gani haka sai su yarinje hankalin su je ya ainihin damfare su lalle amma nan gaba shi ma na ga bidiyoyin shi da hotunan shi to zan yi bidiyo in nuna muku domin kiyayewa sa ba kudi yake an sabacce yake ka zo mai da raguna guda yau wani tuna sunan shi ana ce mai zaki malam eh ko kuma malam zaki ko zaki malam lalle haka sunan shi maza biyu mace daya ka zo in ka zo kwana biyu zai karbi nan gidan shi ka zo ka sauka kwana biyu zai baka zai baka ma kudin ka ci da kudin ka shi dai kaji yadda muka yi da shi ya ce mu zo da rago ya ce ko yanzu da kuɗi ko yanzu da rago guda biyu shi maza guda biyu mace daya shi zai yanka ya yi min aikin ka za a ba da kuɗi kuma da yaman tun garin su ma zan fara cin kuɗin malam a na ka tunanin wannan shi ma damfara ne ko kuwa damfara ba ce ba ya wasu nace da tsari ka kuma ya ce manya-manya za ka yi mai insha Allah a damfara lalle wannan damfara ne amma ta hikima zai ma damfara ne wata mai damfara mai hikima lalle mai damfara mai hikima yanda ba za ka zargi shi ba za ka ɗauka shi matushi ko madamfari ba ne wallahi kuma la nikin nan abin ne san to abin sana na ibe damuwan ka gani mana bar fito maka a mutun kaji bar fito maka a mutun kaji malam gaskiya ban gama gaskiya malam to shi wannan mutum ka gani to tana na fara ganin su na fahimci wancan yadda fari to sun je wurin wannan shi ko na je wurin shi lokacin da ya ce a bashi kuɗi suna bashi shi in bashi kuɗi dubu ɗari hudu shi ma lokacin malam gaskiya ban fito maka a mutun malam na ba shi dubu ɗari hudu sai ya ce in je in aishi sai mun aishi wasu kayayyaki sai ya bani wani turare wanda zai wanka da shi ya bani wani wani dan ba gunki ba ne ba wani abu ne haka alamun irin da kayan ka san ganin tsafi ne haka sai ya bani ruwan wanka ya ce man in je in wanka da shi in je wanka da shi kwana 15 ne wanka da shi sai in ɗauko gunkin sai in sa a cikin bikin jikka sai ya yi ba nasa haɗe mai da zan kira sun so da latin zan kira fiye na kira kuɗi za su bayyana kuɗi suka bayyana zan ɗauko nama ɗanye ko kuma farin ƙwai sai in cire kuɗin sai in ba su ƙandamu sun aje naman daban cikin jikkan tare da ƙandamu ƙandamu sai in ba mai su latin ne zan ga ƙandamu ya ɗauki naman kuɓa to zan kashe kuɗi na amma dai ake a cikin sati biyu kuma zaki zai ci gaba yake son sati kuma wata biyu ma kuma gaskiya malam gidan shi na da girma ka gani malam ko yana taba kuma tana can kasa su ga gana ba dan naje wurin na gani ba wai boyen gida gida ma ko yanzu ka je ka sauka gana ta male ka tambaya gidan wani za a ce ma gidan shi ne kowa kai tambaye shi za a ce ana cewa yana taba kuma mutane su da matsafi ne malam to ni kuma matsalar na samu na zo nan ya ce mai wanka kwana 15 sai bashi mutane ya damu na ina yin kwana da ke karfe 12 ke cewa wanka na dare na yi kusan na kwana nawa na kwana da 8 kawai sai na ga ai wannan abu ma ban jikin ya isa ba jiki kawai sai na duk su kandamu na sa cikin jikka sai na yi wuri dinna wallah wallah ina yi sai su kandamu na kama da wuta ya kama da wuta wallah ya yi kona jikin da ke ma na sa ciki to sai na kiya mai abin da ya faru zai jima ban yi abin da ya ce na ce mai yayi ba kaza kaza sun je na koma wurin shi ta mai kuka ce to abin da za a yi din na yi haka in kawo kuɗi 300 250 kai ko in kawo dabbobi guda 3 in
jin da nake cewa mai son kawo dubu guda uku kaje abin da ya fara shi ne bayan tunan da wannan fara bai wallahi so gidan shi ko daga daman zuwa sai naji mala kuma ke tun bude yake kuma kowa ya san shi ina taimako mutane kaje abin da dai amma tabbas wannan kungiya sai yake na tabbatar da haka kungiya sai yake wallahi mala wanda ya sani ba abin da nake sarki nake sauran kaje wurin zaka ga abubuwa da dama ta ko mara na yi ni ko da shirka ce mala in yi wallahi in Allah bashi ina na biya musu da kudin su sai in tuba ga Allah kaje ina ne tsara abin wallahi mala amma in na maka mutunci bai ne in dai ka fara amince dan fara ne to zan fahimta yanzu ka yi inda dai abin ke a kai insha Allah wa kun ji yanda bayanin shi wannan bawan Allah ya kasance yayi ko to insha Allah za mu je ga na biyun din amfanin yin wannan bidiyon saboda yan uwa su hankalta su lura lalle su kada su dinga sa kansu a matsala idan Allah bai yi ka mai arziki ba ko ya zaka yi ba zaka yi arziki ba ko kanka ka sayar ko kungiyan asiri ka shiga ba zaka yi arziki ba eh ya kamata yan uwa a kula a tsaya da tsoron Allah idan Allah ya hukunta kai mai abu ne to koda a kasa aka tona ka aka binne to sai Allah ya sa wannan abun ya ji ya same ka kuma ka rayu eh lalle a dinga tawakkali ana aiki eh ana roƙon Allah ana jan jalabai kuma ana neman kuɗi insha Allah mutum ya rike biyan wannan to ba zai faɗi ba tawakkali da aiki lalle ko bari mu je ga na biyun ku ji insha Allah to shi na biyun kan ma kun ga wannan wato hoton shi ne hoton wanda yake damfaran kenan ga shi nan da muka hoton shi wallahi wajen 800,000 da bari ku ga kuɗin ma yanda aka rubuta sanda na nema izini ma wanda aka masa yace a na bidiyo in tura ku wai gani kun ga ya rubuta min yatsi farko ga abin da ya rubuta min mallam ka san wannan bawan Allah ni kuma nace a ban san shi ba yace na'am sai yace ya tsere mani da kuɗi 860,000 to kun ji fa abin da ya tsere da wannan kuɗi to bari ku ji rekodin nashi shi kuma insha Allah da kai ta wannan halin fidda kaina to amma kuma duk lokacin da na sami irin wannan hanyar kai ma zan kira ka ko a ina ne ka zo ka idan kai ma ka fita ta cikin wannan halin da kake ciki ina maka fatan alkhairi ina maka fatan alkhairi ina mai baka hakuri a kan lamari kuskuren da nayi da nake ta karɓan kuɗinka a matsayin ina tunanin za mu dace dan ban taɓa karɓan kuɗinka a matsayin ina tunanin asara za mu yi ba duk karban da nake yi a matsayin za mu dace ne a kan lamarin nan ba za mu yi asara ba na rantsar Allah ban taɓa karɓa a kan rashin nasara ba dan duka akan nasara nake karɓa kawai Allah ne ya zarce ma kan wannan yanzu na shiga wani hali na shiga matsala ina ji ina gani zan bar inda na saba ina ji ina gani assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh malam Yakubu to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Bahaushe ce ranar wanka ba a boyen cibi to yau ga ranar wankan ga ranan tonan asiri ga ranan tashin hankali gare ni kai ma na san hankalinka zai tashi lalle wannan abin da nake so in faɗa idan ka ji abin zai yi matuƙar baka mamaki to amma sai dai duk yadda ya baka mamaki insha Allah ba za ka same ni daga cikin azzalumai ba domin zalunci ni ba aiki na bane sai dai nakan yi dabara dan in sama ma kanmu mafita to ita ce na ɗauka wannan
wanda kuma hakan ta zame min sanadiyar tashin hankalina, ya zame min sanadiyar tashin hankalina wanda yanzu zaka ji. Amma kafin nan in ga maka, to bari in ga maka waye ni, waye ni. To ni a zahirin gaskiya kamar yadda ka sani sunana Suleiman, to Suleiman ne sunana. Kamar yadda ka sani nake baka labari, ni dan Yobe ne wanda na tare a Maiduguri. Sanadiyar komawa na Maiduguri ba komai bane sai dai karyewar arziki da Allah ya jarabce ni da shi. Shine na koma can nake buga buga ta da ina da kuɗi na, ina da arziki na. Sai shi dan ya min rigakafi ya nuna min, to bazan bi wata hanya wanda zan habaka zuka dukiyata ba. Shi dan sai ya bin wannan shawaran, sai ni kuma na rudi da ita sai na tafi. Na fara bin wannan hanya Malam Yakubu, na rantse maka da Allah, na rantse da Allah wannan abin ita ce iya gaskiya da na sani akan lamarin nan. Amma Allah shine mafi sheda dan yana jin mu. Daga nan na fara bin hanyar nan. To abu ina ga kamar ga kusa nesa, ga kusa nesa, ina ga nasara, ina kallanta abun, ina kallanta tun ina kallanta a kusa, sai na fara kallanta nesa. Bayan shekaru kaɗan in takaita maka, wallahi sai da na shiga wani yanayi wanda kuɗin da zan iya sayan turaren ko kuma wannan na rantsi da Allah ban dishi, har ma ya kasance mun saba da wani mai turare a Maiduguri. To da muka saba da shi kuma na koma Maiduguri da zama, sai ya kasance mun saba. To ba ni da kuɗi, abinda ya kai ni Maiduguri kenan, karyewar arziki ne, na lalace kuɗin ya gari. To kuma hanyar ina gani hanyar gata nan kusa, na fahimce ta, sannan kuma kuɗin ya kai sama, ba ni da kuɗin sayan turare. To shine ma abota wanda suka sani akan wannan harkan, domin na yi suna duk mutanen da suka sani akan wannan harkan, wasu sukan iya biyowa ta jikina in kai su gun malami, wasu sukan iya dacewa wanda za su yi arzikin daga baya kamar yadda na gaya maka, ba gariya na maka ba, sai su yaudare ni. Sai su na sha kaiwan mutane sukan yi arziki su kauce hanya, su yi arziki daga baya sai su kauce su gudu. Ba zan ƙara samun labarin su ba, to muna cikin haka. Dan na jima na kai aƙalla shekara biyar ina wannan abu, wanda mutum idan na samu zai sayi turare, in har na bibiye shi na gane cewa ga hanyar da yake bi, to ni zan shiga masa gaba ɗan in samu wani abu. To amma na rantsa Allah, mutanen da suka samu wanda na sani aƙalla sun kai mutane takwas, amma mutum ɗaya ne ya taɓa bani naira 200,000 a cikin abin da ya samu. Mutum ɗaya ne, mutum ɗaya ne. To ni kuma a karan kaina, ni gaskiya ba zan iya na, duk da na san hanyar, wannan shine halin da yanzu nake ciki. Ina maka fatan alkhairi, ina mai baka hakuri. Da a ce za ka ga wannan abin da wuri, to da zan iya sauraron ka har ka buɗe ka ji in ji abin da za ka ce, insha Allah ko da zan iya baka amsa a kai. Amma abin da shi wancan a ya bani ya faɗa min lokacin da na dan fara ba shi labarin, duk da ban ba shi duka ba, amma ni ban ba shi labarin ma wannan ba, ni da na ba shi labarin akan lalle da ba shi kake wannan aiki, duka kuɗi ne kake karɓa na ba shi. Shi ne ma jiya nake tambayan ka me yasa sunan wanda ka karɓa ba shi a wajensa, ya ce insha Allah zai taimaka maka akan lamarin nan. Haka ya ce, shi ne ma har ya sa jiya nake tambayan ka, sannan ka ce wai baka san sunansa ba. To wannan shi ne, insha Allah ina maka fatan alkhairi. Ni kam inda Allah Ubangiji ya kai, tun yanzu haka da kake gani na samu tirela ne wanda za ta iya ɗauka na ta kaina har kudu, ta yi lodi na shanikai, zan tafi, za mu tafi da ita insha Allah duk inda Allah ya sa na tura. Na fara sana'a, na samu abin da na samu, zan saya waya kuma zan kira ka insha Allah. Na maka fatan alkhairi, na mai baka hakuri akan wannan rayuwa da na fahimci kaina, kai ma kuma na ce baka a ciki.
ina mai baka hakuri da yaudaran ka da nayi da matsayin ni mai kudi ne ni talaka ne talaka ma tak wallahi wallahi ni talaka ne amma ni ba zalimi bane ni ba zalimi bane hanya ce wanda na fito mana wanda nake tunanin zamu more kuma sai ta more mu wannan shine kai ya abin da zai ga maka wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kuma tunje na tura maka wannan message din a waya to sai ne ga ba ku ya wayar yake tafiya message din yake tafiya sai daga baya wannan WhatsApp din na tura maka dai zaka gani nayi capture na wajen zan tura maka dan zaka mun yi tinkin wayar nan an sai ta 1800 da dari ba dan tace san su 1800 da dari ba insha Allah duk inda dai na sauka zaka ji ni kawai assalamu alaikum amma ba da wannan sunan ba dan sunan nan kam sunan kan ta tashi da aiki ya dai duk lokacin da Allah ya sa na samu kudi zan iya dawo da ita ko da wani kuma ba ni amma zan kare sai ne saboda zata zama barazana a rayuwata zata zama hatsari duk inda na shiga ba zan samu na zuwa matukar sunan nan yana wajina amma inda kare ta zan je gefe can in yi rayuwata wannan shine assalamu alaikum ni kawai ya sallame ni haka nake ciki to ana cikin wannan al'amari sai Allah ubangiji ya hada mu da kai wanda na fito maka a matsayin mai sai da tare saboda idan har na fito maka a matsayin civilian ba za ka taba yarda da ni ba ma'ana idan na fito maka a matsayin wanda ba shi da kudi to ba za ka amince da ni ba duk yadda zan gaya maka kawai za ka ga zan zalunce ka ne shi yasa na fito maka a matsayin wanda yake sai da turare to a zahirin gaskiya ni bana sai da turare bana sai da turare ban taba sai da turare ba ban taba sai da turare ba iya abin da na taba yi a duniyan nan shine kayan tirida da arziki ya kare kuma sai na dawo odogo nake yi a can kwadago to amma wannan hanya da yake nasu ne da mutane da yawa sukan iya samu ne zan musu jagora akan lamari idan har ma mutum dan damfara ne nakan iya tabbatar musu in ce to wannan ko kula da shi haka nake tafiyar da al'amarin rayuwata da muka shigo a matsayin mai turare na samu numban ka na je na saya maka turare saboda duk wanda na saya maka turare shi kanshi wancan bawan Allah yana taimako na idan har na saya turare kuma yana iya yakan iya bani in turo daga bayan aka turo kudi bashi duk ina yin wannan sai shi ma da yake ya yarda da ni yakan iya bani turaren daga bayan an turo kamar kudin sa ya sallame ni a ciki to ana cikin ikon Allah a wannan lokacin in ka tuna sai na gwada tambayar ka kamar kai ma hanyar kudin kake bi sai ka ce mani eh ina nace to akwai hanyoyi har ma irin wannan hanya na tasrifin nace maka wannan ai an jima da barin sa saboda ba hanya ce ne bindewa ba sai muka shigo da kai lamari a zance fara zance na fara kai ka wajen wani malami a biyu ya yayi aikin ka ya tabbata ya baka sharadi ka gaya maka nauyi aka yi na biyu sharadi ya maka nauyi ina ga kusan na uku duka sharadi yakan yi nauyi har Allah ya kawo mu cikin wannan na mutumin gashuwa shi ma muka yi da karshe ya fito mana da wani abun da ba za mu iya saya ba wanda Allah shine shaida wannan bai yiwu ba sannan sai na fito mana da wannan hanya ta zeba wannan hanya ta zeba da na fito mana da shi to amma kafin nan bari in ga maka wani abun da baka sani ba ni ban taba sa kudi na saboda bani da shi ma ban taba sa kudi a cikin al'amarin da abin da zaka saya ba idan na ce maka abu naira 300 amma ka turo 100 to kudin abin ne 100 idan na ce ma 200 idan na ce ka turo 80 to kudin abin ne 80 amma ni ban taba sa kudi na ba kuma har ga Allah ban taba rike maka naira 5 da sunan cewa gashi saboda in cire daga cikin naka in yi wani aikin shi wallahi ban